To fa, Dauda Kahutu Rarara ya bayyana mene ne ma'anar da ya sa ya buɗe wannan ƙungiyar tasa ta 1313 inda a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu a kan wannan ƙungiya. Babu shakka mai sauraro ka san cewa dai kowa a yanzu haka yana ta maganganu a kan cewa wannan ƙungiyar ta 1313 ta kasance ƙungiya wacce take taimakon mutane, wasu kuma suna cewa ba ta taimakon mutane ba ce ba don siyasa ya buɗe ta. Mutane da yawa ba su san cewa Dauda Kahutu Rarara ba shi ne mai wannan ƙungiya ta 1313 domin kuwa sun yi mamaki da suka ji haka, domin kuwa ba kowa ne ya zata cewa shi ne mai ƙungiyar ba. Kamar yadda ka sani dai mai sauraro a yanzu haka mutane da yawa suna cewa wannan ƙungiya ta 1313 ta kasance tana taimakawa mutane, wasu kuma suna cewa babu wani taimako da take, kawai dai an yi ta ne don a cuci mutane a siyasa a sa su zaɓi wani wanda bai kamata ba. Mai sauraro ka gyara zama domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan da Allah muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka, sannan kuma mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon alamar liking. Mun gode. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai mutane da yawa suna ta magana a kan ƙungiyar 1313 ba su san me ya sa Dauda Kahutu Rarara ya buɗe ba, ana zargin cewa don siyasa ya buɗe, shi kuma a yanzu haka ba don siyasa ya buɗe wannan ƙungiya ba, kawai dai an mai mummunan zato ne. To mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba ka danna, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan channel ɗin.